Yawwa. Idan an gama ga guntu oga ya ce. Gabu, ina yaro na abu, ka zo ka auna. A zo ka auna mai. Yawwa. A zo a auna guntu. Wai me za su auna ma ne? Rufe ne wallahi na galima. Awa. To ba kowa ya ki siya ba. Wallahi kowa ya tsorata ya ki siya. A nawa za ka siye shi kilo ɗaya? A nawa? 350. 350. Ni ma yan bu 500. Ba wai. In ta tashi kuma Ga ba. sikelin ka. In ta tashi ba. In ta tashi. Ga ka ai ba za ta tashi ba. Ina abin da aka ce ba abin mun kaya na. Au, awan ma kayanka. Awan mai kayansa. Kai ai ba ai gwangwan bari kai ba nake gawa. Gwari ce dan gudun wani. Yanzu bari mu aska musu kayan. miyan. Yanzu kun ga galiman da ake ta ci kenan. Sun kama kilo wajen 10. Bana. Waccan ita ce galimar. Yawwa. Tun a can muka Tun a can muka ɗauko shi. Na yi wanka na saka.